kin zo canza pampers kawai kina buɗe sai kika kalla wani kashi ruwa da ya ɗaga miki hankali. Wai wannan normal ne ko kuma sai na je na ga likita? To kwantar da hankalinki. A yau zan miki bayanin akan bangidan baby wato kashin baby kenan. Shin wanne ne normal wanne ne kuma ba normal ba? Ki biyo ni domin ganin wannan video domin sanin wanne ne mai kyau. Wannan da mun raba shi zuwa kashi uku. Kashi na fari shine menene normal akan bangidan baby. Kashi na biyu menene normal amma kuma iyaye sukan ɗaga hankalinsu. Sai kuma kashi na uku menene ba normal ba da kina buƙatan ki je ki ga likita cikin gaggawa. To bari mu fara da normal. Kashi na fari menene normal da ya kamata a ce kin sani. Abu normal shine duk jaririn da aka shayar da shi cikin daga lokacin da aka haife shi zuwa kwana uku na fari yana passing na wani kashi da muke kiran shi da meconium. Wannan kashin zaki kalle shi baƙin kashi ne. Baki ne wataran kuma kaman green baki green hakan nan. Shi wannan kashin kowane jariri yana passing nashi. Idan wanda bai ba that means akwai damuwa, za ku iya yin maza ku je asibiti. To amma kuma idan baby yayi that means komai normal. Sai kuma na biyu kashi kala na biyu kuma shine kashin da jaririn da ake shayar da shi zallar ruwan nono. Shi wannan kashin yawanci zaki kalle shi yellow ne kuma kalan kori ne. Zaki kalle shi yana da laushi da kuma guda kaman na kaman akwai guda kaɗan a ciki. Yawancin ma'aikatan jinya sukan kiran shi da egusi poop. Like saboda yana kama da egusi. To irin waɗannan kashin gaskiya normal ne ga waɗanda ake shayar da su. And wannan kashin jariri zai iya yi immediately bayan gama shayarwa ko kuma ma kullum ko kuma wataran sai ya ɗau wani lokaci. Sai kashi na uku da muke ce mishi formula fed, kashin da jarirai waɗanda ake ba su formula suke yi. Shi wannan kashin yawanci zaki kalla brown ne ko kuma yellow brown ne. Kalan shi kuma yana da ɗan sauri kaɗan compared to yaron da an shayar kuma yana da wari. And wannan yawanci ana ce mishi peanut poop ne saboda yana kama da niƙaƙƙen gyaɗa. Idan kin ga niƙaƙƙen gyaɗa especially wanda gyaɗan ya ɗan ƙone nan ya ɗan zama brown sosai nan to haka kashin yake. Sai kuma next kashi shine na yara waɗanda suna wata 6 zuwa sama. A wannan watan sun fara cin wasu abinciccuka to yawanci kalan kashin su ya dangana ne da kalan abincin da suke ci. Amma kuma saboda suna cin abinci zaki kalla wannan kashin yana da tauri sosai, yana da ɗan tauri kuma kalan kashin ya danganta da abincin da yaron ya ci. Idan waɗannan su ne abubuwa normal da yake aukuwa a kashin jariri. Sai kuma wannan abubuwan da normal ne amma kuma iyaye sukan ɗaga hankalinsu a kai shine na fari idan suka ga yaro yana nishi lokacin da yana bangida sai su ce kai wannan yaron fa sai kin ga nishin da yake lokacin da yana bangidan nan. To wannan normal ne. Ake ma in kin shiga bangida kina wannan nishin to normal ne yaro ya nishi lokacin da zai bangida. Ake kalla yana haka suke yi yawanci. To wannan normal ne. Sai kuma na biyu shine idan sun kalla green poop kashi green wannan sai su ɗaga hankalinsu. Shi kenan yaro ya kamu da rana fa. Idan har yaro yana yin green poop wannan idan babu zazzaɓi ko kuma kin ci abinci ko wani abu makamancin haka shi ma normal ne fa, ba sai kin ɗaga hankalinki ba hajiyata. Sai na gaba shine wasu zaki kalla yaron da ana shayarwa sai kuma ai ya zamto baya yin kashi kullum zai su ce kai yaron nan fa ina ta shayar shi baya kashi. Wayyo Allah yaron nan bai da lafiya. A yaro lafiyar shi kalau. Yawancin yara jarirai suna iya yin taro zuwa irin kwana 3, 2 ko wani abu makamancin haka. Idan har yana yi ba tare da yana shan wahalar bangida ko wani abu makamancin haka ba wannan complete is normal. Ba kya buƙatar ki tada hankalinki. Sai kuma jariri yana yin kashi mai ruwa kuma jaririn lafiyar shi kalau ba zazzaɓi ba komai. Idan har jariri yana yin kashi mai ruwa ba wai yana nufin cewa yaron nan bai da lafiya bane. Idan yana yi fiye da 3 a rana shine ba damuwa kuma akwai zazzaɓi shine akwai damuwa
kuma akwai zazzabi ko yaron ya ki shan nono, wannan shine akwai damuwa. Sai kuma next shine yaro yakan yi kashi immediately bayan shayarwa, wasu sai kin kalla da kun fara ma sai ki ji ya sake miki, ko kuma wani bayan kun gama shayarwa sai ki kalla yayi kashi ko wani abu makamancin haka, wannan duka complete normal ne amma iyaye sukan ɗaga hankali. To yanzu kin gane su, sai ki kwantar da hankalinki ki lura da abin nan, kifa kashi kadai bai nuna cewa yaro bai da lafiya har sai kin yi observing na yanayin yaro, akwai zazzabi ne, akwai mene ko wani abu makamancin haka. Sai kashi na uku, abubuwan da idan kin gansu ki yi maza ki je asibiti. Shine abu na fari, shine kashi fari ko kuma yes kashi fari ko wani abu makamancin haka, wannan ba daidai, wannan wani signs ne, ki maza ki je asibiti. Sai kuma kashi da yake dauke da jini ko kuma kashi baki bayan yaro ya wuce stage na jarirantaka, wato kwana uku na fari, shi ma ki maza ki je asibiti, wannan yana nuna cewa yaron bai da lafiya. Na gaba, kashi mai ruwa-ruwa fiye da so uku a rana, wannan shi ma yana nufin cewa akwai matsala fa, ki maza ki je asibiti. Sai kuma kashi mai tauri sosai, wani har yana dungur-dungur, wannan shi ma yana nuna cewa akwai damuwa fa, kuma yaron akwai damuwa fa, ki maza ki je asibiti. Sai kuma kashi mai warin tsiya, kuma yaron baya karɓan abinci mai kyau, kuma yana like yana ramewa, yana yin kashi mai wari kuma yana ramewa, kuma bai son karɓan abinci, wannan shi ma akwai damuwa kenan. Idan kin ga ɗaya daga cikin waɗannan, ki maza ki garzaya asibiti mafi kusa da ku, domin shi fa bangidan jariri ya danganta ne da shekarun jariri da kuma abinci, kalan abinci da yaro ya ci da kuma yanayin girman yaro. So idan kin ga waɗannan abubuwa ba a buƙatan ki tada hankalinki, tsayuwa za ki yi ki nutsu ki duba ya babyn nan take, shin ita ma ba ta da lafiya ne ko lafiyanta ne, ba sai ki ɗaga hankali, amma in ba lafiya sai ki garzaya asibiti mafi kusa da ku domin samun taimakon gaggawa. Idan kun ji wannan bidiyo ku yi liking, ku sharing, sannan ku faɗa mana a comment section wani kalan kashin jariri ne ya shige muku duhu, ko kuma wani kalan kashin ne babyn take da kike buƙatar sani. Idan kuna son magana da ni kai tsaye, za ku yi ku danna link ɗin da yake ƙasa, sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.